rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Yan uwa barkamu da haka, barkamu da wannan lokacin, barkamu da sake kasancewa a wannan channel mai albarka na Musty Tech TV. A kamar yadda kuka sani yau bidiyon namu ya yi duba ne na listing na WCoin wanda za a gabatar da shi nan ba da jimawa, wanda za ku ji lokacin da za a yi listing da kuma abubuwan da za a yi a ranar listing a cikin shi wannan bidiyon insha Allah. Kafin mu shiga cikin wannan bidiyon gadan-gadan, kada ku mance da subscribing da liking da sharing din wannan bidiyo. Hakan yana taimaka muku da mun daura bidiyo YouTube su tura muku notification. Wannan shine abin da yasa muke cewa ku taba subscribe, sannan liking kuma yana taimaka mana wurin bidiyon ya yaɗu kowa da kowa ya gani kamar yadda kai ma kasance bidiyon a hanya. Kamar yadda ku sani abin da mutum zai yi shine yauwa da fara bayan ka shigo cikin WCoin ɗinka kamar haka za ka ga balance ɗinka a farin, wanda kuma staking zai zo ɓangaren staking, ko da za ka zo ɓangaren staking za ka ga abinka already kawai claiming za ka yi. So wannan shine hanyar da ake wato claiming na staking balance, already kana zuwa ne in dai ka yi staking za ka gan shi a nan kawai claiming za ka yi. So wannan shine a tambayar da mutane suke yawan, sannan ka tabbata ka yi connecting wallet, sannan zan nuna muku hanyoyin da abubuwan da WCoin suka yi da kuma maganganun listing da suka yi. Idan ma koma nan ɓangaren na can wallet, kamar daga sama in ka zo nan ɓangaren akwai ɓangaren wallet, za mu zo nan inda suka sa roadmap ɗinsu za mu ga abin da suke nufi. Kamar yadda gani sun ce game launch abin da suke nufi da game launch, already ai muna buga game ɗin, so daga sanda suka yi game launching na game ɗin ana buga shi ne suke nufi da wannan game launching. Growing community kamar sun ƙara yawan community, like kamar daga community da suka yi, yes, in kuka lura ga cewa sun tara community da kusan miliyan 12 na gaske, amma ba su fa haka ba. Suka ci gaba da cewa blockchain selection, kuma sun yi selecting na blockchain wanda suka yi selecting a farko da I think in ba na manci ba wani blockchain ne can ko, so yanzu Ton blockchain ne, yanzu sun mai da shi Ton blockchain kamar da ku sani. Abu na uku kuma shine ba a cika shi ba, idan kuka lura ga wayannan an yi tick ɗinsu, wayannan ƙwara kuma ba a yi tick ɗinsu ba, wanda ba a yi tick ɗinsu nan ba su kawai suka rage. Wanda suka rage ƙwara biyu ne wanda mu muke amfani da shi, wanda na ƙarshen babu ruwanmu da shi, wanda WCoin airdrop, wanda airdrop ɗin kowa yanzu kawai jira miki airdrop ɗin kowa ya bayyana a cikin application ko kuma ce a cikin bot ɗinsu. Abu na biyu kuma shine exchanges listing. Idan muka koma group ɗinsu za mu ga posting ɗin da suka yi akan shi na listing ɗin da za a yi. Za ku ga sun ce on November 20 suka yi posting suka ce your trust is the foundation of WCoin, suka ce yardar ku shine ya ɗaukaka WCoin, inda suka ce we are here to reward your effort and ensure everyone is fed. Suka ce muna nan a gabatar suka ce we are here to reward your effort and ensure everyone is fed. Suka ce muna nan mu karfafa abin da kuke nema, sannan kuma mu tabbatar da kowa ya samu abin da yake nema. Suka ce we have been discussing with the top crypto exchanges, sun riga sun yi magana da manya-manyan exchanges to prepare for the WCoin listing, saboda su shirya domin WCoin listing da za a yi. This takes time. Suka ce wannan ya ɗau lokaci, but it's a global step for our future success. Suka ce wannan amma wani tsari ne wanda na kowa da kowa, wanda kuma shine ci gaban mu da mu da ku baki ɗaya. Unlike other project, suka ce ba kamar sauran project ba, that profit of their communities, wanda suka taimaka ma, wanda suka ba ma community ɗinsu with the dogs they are throw in your ears, wanda sauran suka watsa mana ƙasa ida kamar irin su hamster, wanda suka watsa mana ƙasa ida shine da WCoin suke musu habaici, suke ce musu wanda suka watsa muku ƙasa ido. Suka ce we are here to empower not exploit, muna nan mu ƙarfafa ku ba wai mu birkita ku ba like exploit it. Suka ce every one of you plays a vital role in WCoin growth. Suka ce kowanku ya taimaka ma WCoin wurin tashi da kuma ɗaukaka da ya samu. Thank you for your loyalty. Suka ce mun gode da taimakonku and believe in their project, da kuma yardar da kuka musu kuka yi da WCoin. Yawancin mutane gaskiya sun yarda da WCoin, zan iya cewa yawanci mutane suna yin shi. So kun ga anan hakan na nuna mana cewa kamar da ku sani abin da ya rage kawai yanzu a sa mana airdrop, kowa airdrop ɗin shi bayyana. Bayan airdrop ya bayyana sai exchanges listing, sannan kuma mini app rebuilding ɗin nan, wannan wani tsari ne nasu na can daban wanda ba ma buƙatar shi. Abin da muke buƙata mu kawai WCoin airdrop, wanda shi ne ya rage kawai yanzu, daga shi sai exchanges listing, wanda shi ma za a gabatar da shi nan ba da daɗewa ba. Kamar da ku sani wannan December ɗin da muke ci yau ina tunani yau muna 24th November, so insha Allah duk wani WCoin ba zai kai next month da mu shiga ba, saura kwana 7 kenan, ba zai kai sati 2 ba a faɗa ranar, bara a kai sati, bara a wuce wannan satin insha Allah a faɗa ranar listing ba. Dan shi duk wanda yake da WCoin make sure ya zo ya tabbatar da account ɗin shi an yi verify, sannan ya tabbata ya yi connecting da Ton wallet, ya tabbata da ya yi wa'annan abubuwan
Sannan kamar yadda suka faɗa a baya suka ce duk wanda yake da Bluecoin ya tabbata cewa ya yi taxes ɗin nan. Yawancin mutanen ba sa yin tax, sai dai kawai su je suna yin wasu activities wanda ba su da amfani. To tax da kowa sai yana da matuƙar amfani domin shi ne tabbatar musu da cewa kana active sannan kana yin duk wani abu da suka umarci ka kai. A dai nake cewa assalamu alaikum, mu haɗa a next video insha Allah. Zan duk wani abu da ya faru ko wani update insha Allah zan yi kokari in ga na yi video. Wassalamu alaikum. Masu buƙatan joining group ɗinmu na Telegram yanzu haka ban san me yasa ba ku shiga group ɗin, saboda a cikin group ɗin a nan muke sa update, a nan muke sa duk wani abu da kuke buƙata kafin ma ya shigo cikin wannan wato ainihin YouTube. Yakan fara shiga Telegram, nakan fara posta shi sometimes a Telegram kafin in sa shi a YouTube. To me yasa ba za ka shiga Telegram group ɗin ba? Idan kana buƙatan shiga ba dole ba ne, amma in kana da ra'ayi, kana da interest, link yana ƙasan comment. In ka shiga comment za ka ga na yi posting da link haka, na ɗan sa link na ce Telegram, sai ka taɓa. Kana taɓawa zai kai ka Telegram group ɗinmu, sai ka yi joining, sai ka dinga bibiyan update ba tare da ma ka sha wahala ba ka tsaya tambayan wani ya me yake faruwa. Insha Allah da abin da ya faru mukan sa shi a wannan group ɗin. Wassalamu alaikum, haɗa a this video.